أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما 29 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda yayi daidai da 22 ga watan safar hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Al-Qur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magriba zuwa isha'i. Muna dabda mu tashi akan farko suratu Ibrahim, wato aya ta farko kamar yadda Malam Musa san zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. سورة إبراهيم كنان. الله تبارك وتعالى يتمنى. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را وسورة رادي. Wannan harufa hurufun muqatta'atin litanbihi, suna fadakar mu da mu da hamim da alif lam mim da suqaf da sunun da su hamim, duka in an kawo su ka dubi gaban nan zaka ga wata irin gagarumar sanarwa ne Allah yake so ya bada a ciki. Don haka yace alif lam wa, ku saurara. Kitabun, wannan wani irin littafi ne, anzalnahu da muka saukar da shi inji Allah, shine alqur'ani. Ilaika, zuwa gare ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Menene dalilin da muka saukar maka da wannan littafi? Sai ya kawo lamu ta'alili, yace li tukhrijan nasa, don ka fidda mutane minaz zulumati, daga cikin dubbai na kafirci da fasikanci da annamimanci da gulma da rashin imani, ka fidda su daga ciki ka kai su ila nuri, zuwa ga haske na addinin musulunci. Bi idin rabbihim, sannan da idinin ubangijinsu. Annabi Muhammadu, ba kai ka sa kanka ba, ba kai ne kai niyyanka kira mutane haka, sidda a'a ubangijinka ne ya sa ka, ka zama wada'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira, ka zama mai kira zuwa ga Allah bi iznihi, da iznin shi Allah din tabaraka wa ta'ala. Ashe ka fudda su zuwa ga haske il bi idin rabbihim, da idinin ubangijinsu, ai bi amri rabbihim, da umurnin ubangijinsu. Ka kai su ila siratil azizi, izuwa da hanyar nan ta mabuwayi alhamidi, wanda yake godeje, wanda yake godewa waɗanda suke wato bauta masa. Sai ya ce, Allahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa waylun lil kafirina min azabin shadid. Allah ya ce, Allahi shi al azizil hamidi din, har yanzu gashi nan yana so ya bayyana kansa, shine Allahi Allah, shine yasa ya biyo al-Azizi al-Hamidillahi, wato ya zama wato bayani ne ga wancan al-Azizi al-Hamidi. Don haka akwai waɗanda suke karantawa da Allahu, wato Allahu alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wato ya zama an tashi akan ibtida'i, ya zama mubtada Allahu lafzul jalali mubtada'un marfu'un bidammati. Abin da yiwo gaba ko shi ne khabarul mubtada'i. Don haka yanzu ya zo a nan a cikin kofin a bayanin al-azizil hamidillahi, shi al-azizi al-hamidi din nan Allahi shi ne Allah, alladhi lahu mulku samawati wal ardi, wanda mutin lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda mallakan abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Allah ya ce, wa waylun lil kafirina, azaba ta tabbata ga kafirin da suka kafirce wannan littafi da aka ce kitabun anzalnahu ilayka, duk waɗanda suka kafirta da shi, Allah ya ce to azaba ta tabbata akan su.
min azabin wato daga azaban nan shadidin mai tsanani ita ce azaban tashin kiyama sai ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja na'am ulaika fi dalalin ba'id ayya gure dai muna da tambaya ni sai in manta a farkon al'amari akwai malam yusufu daga birnin abidjan can kasar cote d'ivoire yana tambaya ce yana da mata guda hudu mata guda hudun nan sai ta ce ba ta auren nan an ba ta takarda sai ya kuma wato ta haihu kuma sannan dai ita ma dai an sake ta misali za a sake ta to tambayan dai da yake yi mutum yana da mata hudu sai ya saki daya da ya saki dayan nan tunda matansa uku ne yanzu ya rage to bata gama idda ba shin zai yi aure a zai yi aure ai shi namiji bai taba idda ba a duniyan nan tunda aka yi ta mace ce take yin idda amma namiji baya yin idda dama mace tsakanin ku da ita aure ne in kace wance na sake ki to shine ma'ana babu aure wato ka sake ta kenan kun rebu shine ake kiransa rebuwa don haka za ta je ta yi iddan ta ba sai ka jira ta ta gama idda sannan tukunna kai aure ba sai dai in kana so ka mai da ita tunda kana da uku to kaga sai ka nemi mai da ita ne don ka maido da matarka ta zama hudu amma namiji bai taba idda ba idan ka saki mace ko kana da mata hudu wato sauran ka uku to ba wai sai ka jira ta gama idda sannan kai aure ba wannan dai babu shi a cikin alqur'ani don haka ita ce take da idda ba kai ba wato maza ma dai a takaice kuma ba saba idda ba tunda aka yi duniya sai dai mata yan kuwa musulmi sannan yana cewa to ita mai ciki idan ta haihu kuma aka sake ta to yaya za a yi qur'ani ya nuna idan zaka saki mace tana da ciki in ka sake ta yau gobe ta haihu ta gama idda idan ka sake ta kai tai ko bayan she ba wabin nan daga nan dai in ka sake ta zuwa haihuwanta wato ka sake ta tana da ciki kuma a karkashin ka sai ka sake ta to haka randa duk ta haihu to iddan ta ya cika amma idan ka bari har ta haihu a gidanka sannan bayan ta haihu ne ka sake ta to sai ta jira idda ba wai ba za ka yi amfani da cewa tunda ta haihu ba kuma ko a'a baka taba ta ba ai da yana shekara ma a ciki dan uwa musulmi da yana shekara a ciki sannan ana iya a haifi da mai ɗaya biyu a haife ta a haifi ɗayan kuma sai ya kai wata shida ma a haife shi yana aukuwa duka wannan dan uwa musulmi to don haka ashe kenan idan mace sai da ta haihu a karkashin ka baka sake ta ba akwai auren ku to kuma bayan ta haihu sai ka sake ta to za ta jira idda wato sai ta yi idda sannan ta yi aure dan uwa musulmi iddan nata tana iya ta gama jinin haihuwa kuma ta fara idda na kirga lissafin iddan ta Allah ubangiji ya mana jagora to Allah tabaraka wa ta'ala yace su wa'annan da suka kafirta azaba ta tabbata akan su Allah yake so yayi bayani wa'anne irin mutane ne alladhina sune wa'anda yastahibbuna alhayata ad-dunya suke zabar rayuwar duniya alal akhirati amadadil lahira ba abin da ya dame su da lahira wato duniya dai kawai wa yasudduna an sabilillahi kuma suna kange mutane suna tsare mutane daga gane hanyar Allah hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama hanyar alqur'ani hanyar addinin musulunci ba ma iya nan ba Allah ya ce wa yabghuna ha'i waja suna nemawa hanyar musulunci hanyar annabi Muhammad hanyar alqur'ani iwajan karkata suna aibanta ta don kar abi dan uwa musulmi su muna na mata su aibanta ta su fada tsoro akan ta don kar wasu su bi ta ulaika irin waɗancan mutane da Allah ya faɗa yanzu fi balalin suna cikin fata ba'idin wanda yake mai nisa sai yace wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum fa yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul hakim Allah yace wa ma arsalna mir rasulin ya rasulullahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ba mu taba aiko min rasulin wani manzo ba illa bi lisani qaumihi sai da harshen mutanen sa
ashabin gati kaumihi da yaren mutanansa mi yasa duk annabin da na aiko sai in aiko shi da yaren mutanen garin li yubayyana lahum don ya bayyana musu abin da aka aiko shi don bai yiwa baka ni yaren mutum a yake ka sai ka je ka fasa bayani da yaren ka kuma bai din yaren su an yi biyu babu dan ba musulmi Allah ce wannan shine hikiman duk manzon da za a aiko sai manzon da yake jin wannan lugga kuma da yaren mutanen garin Allah ce li yubayyana lahum ma unzila idan ya bayyana musu abin da aka aiko shi da shi Allah ya ce faidillallahu man yasha Allah ya ana fadda wanda yaga daman fadda shi koda manzannin sun zo sun yi wa'azi ba sa yadda wa yahdi man yasha Allah yana shirye da wanda yaga daman shiryar da shi da an ce Allah ya ce magana shikenan ta kare shi yayi imani wa huwal azizu Allah shine mabuwayi wanda waɗanda suka saba masa ba su isa su gagare shi ba alhakimu kuma goni ga tsara dokokinsa dokan da Allah ya kafa idan an bi ta aljanna take kaiwa ai malam gulita ta kare sai yace wala qad arsalna musa bi ayatina an akhrij qaumak min az-zulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah yace mana inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur sura ta tafi da mun da tarihin annabi Musa alaihi salam da kawana kanun labarai sauran labari sai a wata sura yace wala kare kuma lalle hakika annabi Muhammad arsalna Musa mun aiko Musa mun turo Musa bi ayatina da ayoyin mu guda tara da aka saba fada muku muka ce kai Musa mun aike ka an akhrij qaumaka ka tafi ka fudda mutanenka minaz zulumati daga dukkan na kafirci da tsindikanci ka kai su ilan nuri izuwa ga haske na addinin musulunci yau miye bambanci sa da alqur'ani wa dhakkirhum kuma ka tunatar da su ka gargade su bi ayyamillahi da kwanakin Allah su tuna ni'imomin da aka muku wato fadin da ake ce fadkuru ala Allah ku tuna ni'imomin da Allah ya muku ya ku bani Isra'ila ka ga ya musu haka Allah ya ce inna Allah lalle Allah inna fi zalika lalle a cikin wannan abubuwan da aka maka annabi Musa tsakaninka da mutanenka la ayatin ai akwai ayoyi abin lura li kulli sabarin da dukkan mai yawan hakuri shakurin mai godewa Allah zai gane aya wanda zai fadakantu ya wa'azantu ga abin da ya faru da annabi Musa da mutanensa yace mana وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ النبي موسى يا إسو رسابو وإذ النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتنا كما كتنا تد متانينك كما ديك فاما متانينك لاباري لو كتندا قال موسى النبي موسى يتي لِقَوْمِهِ ga mutanen sa yace ya ku mutane na udkuru ni'matallahi alaikum kutuna ni'iman da Allah yayi akan ku a yaushe yace idi an jaku lokacin da Allah ya tseratar da ku min ali fir'auna daga mummunan abinda mutanen fir'auna suke muku yasumuna kun suna dandana muku su al'azabi mummunar azaba muguwar azaba wanda baka da kyan gani daga ciki wa yadhbihuna abna'akum suna yanka ƴaƴanku maza in an haifi ɗa namiji sai a je a yanka shi gaba da gaba wa yastahayuna nisa'akum ay wa yatrukuna nisa'akum sai su rika barin ƴaƴanku mata ai don su bauta musu matan su huta ba tare da aiki ba kali bala'in da suke muku wa fi dalikum lalle a cikin abin da waɗannan mutane suka yi muku mutanen fir'auna bala'un akwai jarabta min rabbikum daga ubangijinku azimun wanda yake mai girma sai yace
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وإذ تأذنكم لوكتين دا تأذن ربكم وبنجدينكم يسنر يبادا يكوا يسنر وا yana cewa la in shakartum lalle in kun gode ai ala ma an amallahu alaikum akan abun da Allah ya muku ni'iman in dai kun gode masa la azidan lakum Allah ya ce zan kara muku wala in kafartum idan kuma kuka kafirce wa ni'iman da Allah ya muku to Allah na tabbatar muku inna azabi yace azabata la shadidun mai tsanani ne duk wanda ya kafirce wa ni'imata in ji Allah inna kama shi baya kucewa sai ya ce mana وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد وقال موسى النبي موسى دي يتيو متانيسا إن تكفروا أنتم إن كو متانينا كن كافر جي دا الله دا ونن أديني دا رضو دا شي با ما كو كنبا ومن في الأرض جميعا da duk waɗanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya su ce sun yi tawaye ba za su bauta wa Allah ba sun kabulce masa to fa inna Allaha laganiyyun Allah mawadaci ne an ibadati kun daga bauta masa ko ku bauta masa ko kar ku bauta masa a waje sa duk ɗaya ne na ɗaya dai shi bai buƙatan aljanna bai wasace bai tsoron wuta bai wasace bai buƙatan a amfani shi ke amfanar da mutane ashe kenan ko ku bauta masa ko kar ku bauta masa shi dama wadatacce ne ba kuma hamidun wanda ya cancanci a yaba masa kuma hamidun mai yabawa waɗanda suka yi imani da shi suke bauta masa sai ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumin nuuhin wa 'adin wa samud wal ladina min ba'dihim yace mana la ya'lamuhum illa Allah ja'atuhum rusulun bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib Allah ya ce alam yatikum za ku yi imani duk wa'azin da aka muku nan alam yatikum naba'ul ladina min qablikum labarin waɗanda suke gabaninku bai zo muku bane irin yanda aka musu aka hallaka su Allah ya dartake su labarin bai zo muku bane qaumin nuhin kamar labarin mutanen annabi nuhu kowa ya san yanda aka musu ruwan tufa da ya hallaka su wa adi kamar labarin adawa kowa ya ji labarin abinda aka yi adawa iska ta birkice su ta karkarya su wa samuda da labarin samudawa abinda aka musu kowa ya ji labarin samudawa Allah ya turo tsawa da girgizar ƙasa ta birkice su sun mutu walladina min ba'dihim da waɗanda suka zo daga bayan su kai al'umman dai da Allah ya hallaka yake faɗa ma annabi yace la ya'lamuhu babu wanda ya san adadin su illa Allah sai dai Allah wasu an ba ku labari wasu ba ba ku labari ba Allah ya gama da su to su waɗannan al'umumi ba a banza bane Allah yace ja'atun rusuluhum bil bayyinati manzonnin su sun zo musu da hujjoji mabayyana masu bayyana musu gaskiya da ƙarya halal da haram mummuna da mai kyau da manzonnin suka kawo musu irin wannan sako daga Allah faraddu aydiyahum fi afwahihim sai suka maida hannayensu a cikin bakunansu suna mamaki yaya Allah zai aiko waɗannan mutane yaya Allah bai nemi mala'iku ya aiko ba ya aiko irin wato sai suka firgice inji Allah wa qalu sai suka ce inna mudai kafarna bi ma ursiltum mun kafirce wa abinda aka aiko ku bihi da shi mala'a sai ka ji rigimacin da farko wa inna suka ce lalle mu da fi shakki muna cikin shakka da kokonto mai zurfi mimma tad'una na daga abinda kuke kiranmu ilaihi zuwa gare shi kai muribin mun yi zurfi cikin shakka ba mu ji abinda kuke faɗa malan kaji abinda mutane suka yi wa manzanni yace
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى نعم قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تسدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين bayan su wayannan mutane da suka ki sakon wayannan manzanni sun gama jawabin su irin wannan qalat rusuluhum sai manzannin nasu suka ce musu wato ta'ulil mujaz kenan yaku takasiri yujazu an yana halatta ka sa basa ta'un kace qalat inji Allah tabaraka wa ta'ala gashi manzannin duka mazaje ne amma sai aka ce qalat don haka mujaz ne qalat rusuluhum sai manzannin nasu suka ce musu idan mu kun yi shakka mu mutane ɗan uwanku a fillahi shakkun a cikin al'amarin Allah ma akwai shakka ne wanda dai ba wanda ya musun cewa Allah ne ya halucce shi ai ko to a fillahi shakkun a cikin al'amarin Allah ma akwai shakka wato at-taqdim wa at-ta'khir kenan wato khabarun muqaddam wa mubtada'un mu'akkar wanda fatiris samawati Allah shine ya kago halittar sammai wal ardi da kasa wanda kuke amfani da su yadda uku kuma yana kiranku don ku bauta masa ku kadaita shi yadda fira lakum don ya gafarta muku dukkan laifukanku amin dunubikum dukkan laifukanku wayu akirakum kuma ya jinkirta muku ba zai muku azaba ba ila ajalin musamma har zuwa ga lokacin da aka daiba muku wato zai jinkirta muku ai ma'ana bila azabi ba wai lokacin su ko ya zo na mutuwa a tsallakar da su kasu mutu ba a'a ana jinkirta musu ne bila azabi domin duk wayennan da Allah ya halakar da su sun takali Allah sannan ya narkar da su ashe kenan in kun zauna kuna bin annaba wannan za ku zauna a jinkirta muku har ku kai ajalin da aka ɗeba muku ai bila azabin ba tare da azaba ba qalu sai suka ce in antum suka ce mala'iku suka ce wa annabawan in antum ku ba kowa bane illa basharun mithluna face mutane ne misalin mu turiduna kuna so ne dai kawai wato kun ji abin da suke faɗa wa manzanni anta sudduna ku tsare mu anta sudduna ku kange mu anta sudduna ku dakatar da mu amma kana ya abudu abauna daga abin da ubanninmu suka kasance suke bautawa kawai ku hana suka ce wa manzanni kai fa atuna ku zo mana bi sultani da dalili mubini mabayyani na cewa ku manzanni ne daga Allah sai yace qalat lahum rusuluhum innahu illa basharun mithlukum walakinna Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi وَمَا كَانَ لَنَا أَن نَّأْتِيَكُم بِسُلْطَانٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ قَالَتْ رُسُلُهُمْ سَيَمَنُ ذَنِ النَّاسُ سُكَ مَيْدَ مَتَرِي أَمُتَانِ النَّاسُ سُمَا سُكَ تِي innahu ai bimanfiya ce ai ma nahu ba shakka mun ba mu zama kowa ba illa basharun mislukum face mutane ne misalin ku kamar yanda kuka faɗa mun ji ku mutane ne mu mutane ne walakinallahu sai dai Allah ya munnu ala man yasha'u Allah yana baiwa Allah yana dora falala Allah yana zaba ala man yasha'u akan wanda ya ga dama min ibadihi daga bayinsa Allah ya zabe mun zama manzanni kaga bibi ko ya tabbata yace ko ma kana lana annati yakum bi sultani da kuka ce fa atuna bi sultani mubinin ku zo mana da dalili da wasu mu'jizozi da zai tabbatar da manzancin ku manzanni suka ce musu wa ma kana lana mu baiwa gare mu ta karin bangaren kan annati yakum bi sultani mu zo muku da mu'jizozi da kuke magana illa bi idinillahi sai da izinin Allah tabuwa da salihu yazo da ita sai da Allah ya bashi izini
mu'jizonin da annabi Musa ya zo da shi sai da Allah ya bashi haka nan annabi Isa manzanni dai suka ce mu ba mu iya zuwa muku da wasu mu'jizoji da za su tabbatar da manzancin mu illa bi idhnillahi sai da izinin Allah wa ala Allahi bisa ga Allah kadai ake so hasar ne fal yatawakkalul mu'minuna mu'minu su ci gaba da dogaro sai yace وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آتَيْتُمُونَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ مَنْ ظَنِّنْ أَلَّا نَنْسُكَ تِي وَمَا لَنَا يُمِنِّي كَيْ قَرِيمُ مُمِي يَيْمُو Allah na tawakkala ala Allah da ba za mu dogara bisa ga Allah ba wa qad hadana subulana manzannin suka ce gashi hakika Allah ya shiryar da mu wannan hanya ta mu ta addinin musulunci suka ce kai wala nasbiranna lalle mu manzanni za mu yi hakuri alama azaitumuna a bisa cutar da mu da kuke ashe in ka rike addinin musulunci sai kai hakuri in ka rike littafin Allah sai kai hakuri da a cutar da kai Allah ya ce tabaraka wa ta'ala wa ala Allahi bisa ga Allah kadai ake so fal yatawakkalul mutawakkilun dukkan masu dogaro su dogara sai ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina yace bana mala fa auha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna az-zalimin abu yayi zafi tsakanin manzanni da mutanen su wa qala alladhina kafaru wa'annan kafirai da suka ki sakon wa'annan manzanni da suka ki wa'annan manzanni sai suka ce li rusulihim ga manzannin nasu suka ce fa tsakanin su yanzu kan ya isa suka ce la nukhrijannakum lalle za mu futtaku min ardina daga kasar mu eh wanda duba kasar sa bane ya tashi ke zo kun Allah ku ji dan uwa musulmi kuma kasar fa ta Allah ce a kware da gaske malam eh aw ya taqudunna bi millatina ko kuwa ku dawo cikin addinin mu ra'ayin da muke so yanda muke so ku bana da Allah ku ji a an ga da yara wannan kafircin ai Allah ya ce bayan abu yayi tsami tsakanin manzanni da mabiyan nan wato fa yanzu ana nufin za a kashe su ko ta halin kaka Allah sai ya kawo fa yace fa auha ilaihi take sai Allah ya musu wahayi rabbuhum ubangijin su sai Allah yace manzanni kada ku damu lanuhlikanna zalimin lalle zamu halakar da waɗannan azzalimi ba za su ci muku ba aka kaga aka halakar da dukkan al'umma annabawan nan da suka yi tawaye dan kwa musulmi yace bayan na halakar da su wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim zalika liman khafa maqami wa khafa wa'i wala nuskinannakum al-ardha bayan mun halakar da su to ku manzanni za mu zaunar da ku a bayan wannan kasa min ba'dihim ay min ba'di ihlakihim bayan halakar da su malam da Allah kace ce canje wajen Allah wani abu ne me cewa zai kore ka sai kaji an kore shi me cewa zai halakar da kai sai kaji Allah ya riga ya halakar da shi ta hunyar motsa dan uwa musulmi kai dai ka rike addini ka rike imani Allah zai taimake ka kuma Allah yana tare da mai imani zalika amma samun irin wannan taimako fa kun ji abin da Allah ya ce liman khafa maqami ga wanda ya ji tsoron matsayina ni Allah domin in ka ji tsoron matsayin Allah ai magana ta kare wa khafa kuma yaji tsoron wa'idi narkon azaba na da na tanada a lahira to shine zai samu wannan taimako Allah ubangiji ka taimake mu sai yace wastaftahu wa khaba kullu jabbarin ani wastaftahu wa'annan dai kafirai sai suka nemi taimako akan wa'annan annabawa akan za su kashe su akan za su kore su ko da halin kaka Allah ya ce daga nan da aka yi wannan wa khaba kullu jabbari anan ne kowane jabberi kangarere mai tsaurin kai ga manzanni mai tsaurin kai ga Allah wa khaba a lokacin ya tafi yayi hasara ya ga ya halaka anidin mai tsaurin kai daga nan Allah ya halakar da su dan uwa musulmi sai ya ce ni wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadi mai irin wannan mugun wato al'ada ko mugun dabi'a ko mugun aqida
bayan Allah ya halakar da shi min wara'ihi a bayansa jahannamu akwai wutan jahannama ba a buta wa yusqa kuma ana shayar da shi min ma'i malan da wani irin ruwa sadidin mummunan ruwa ruwan ciwo ba ana ce kullama nabijar juluduhum ba fatun suna narkewa su doganye Allah ya ce irin wannan ruwan kuma za a ba su su sha malan saboda rashin dadin sa yace يتجرعه ولا يكاد يسيبه ويأتيه الموت من كل مكان ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ wannan mugun ruwa Allah yace yatajarra'uhu zai rika konkwadan sa dole ko yana so ko baya so amma fa saboda rashin dadin sa wala yakadu yusibuhu baya kusantan ya hadiye shi ba da yanda za a yi kawo Allah yace wannan mutun dai waya'tihi al-mautu ba ya yanda yake so a duniya ba waya'tihi al-mautu mutuwa za ta rika zuwa masa ai magagin mutuwa zai rika zuwa masa ta ko ina min kulli makanin ta kowane sasiku bas bala'in da ya isa ya kashe mutum inda anan duniya ne in ya farma mutum za a ce ai ya mutu to irin wannan musibin yana zuwa masa a wannan kiyama amma wa ma huwa bi mayyitin bai zama mai mutuwa ba don alahira ba a mutuwa mutuwa ɗaya ce illa mautatunal ula daga mutuwan farkon nan a lahira ba za duk bala'i ba za a sake inda za a mutu in an sa mutu a wutar jahannama ya yi ta kashe shi Allah ya rike mutuwar ɗan uwa musulmi ashe bala'i na yanda ya kamata ya mutu yana zuwa masa ta ko ina wa ma huwa bi mayyitin alhali shi ba mai mutuwa ba ne kar a takaice dai wa min wara'ihi a bayansa tsakaninsa da duniya an gitta azabun wata irin azaba ghalizun mai kauri wanda ba a iya hawanta ba a iya huda ta dan kwa musulmi sai yace matalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala shay ذلك هو الضلال البعيد Allah ya ce matalul ladina kafaru misalin wayanda suka kafirta bi rabbihim ay bi rusuli rabbihim bi kutubi rabbihim bi ayati rabbihim misalin wayanda suka kafircewa manzannin Allah suka kafircewa Allah suka kafircewa littafan Allah suka kafircewa ayoyin Allah to su Allah yake so ya ba ku labari ga labarin nan yace a'maluhum ayyukansu da suke yi aikin banza suke yi dukkanin aiki ba aikin tsarin Allah ba aikin banza ne shine Allah yake sai ya bada labari a amaluhum ayyukansu karamadin kaman dalan toka toka fa ba a daure a buhuna ba a haka kawai za a tara ta kai sama nistaddad bihi rihu kori yahu a wata kira sannan kuma iskoki na guguwa wato suka yawanta akan wannan dala ta toka kuma fi yaumin a cikin yini a sifin mai tsananin guguwa ya farma wannan dalan toka sai Allah ya barka nan wai kai kiyasi ba da ba za ka komi ba da kai je wani yake kiyasi dini ba za ka samu komi ba to Allah ya ce yadda tokan nan za ta waɗe ba za a samu komi ba wa'anda suka yi aiki ba aikin da Allah ya tsara musu ba la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'i ba su da iko akan komai abinda suka aikata ya wafi dalika aiko wancan shine huwa balalu shine bata albaid wanda yake mai girma mai nisa ba mai nisa in ji Allah tabaraka wa ta'ala kaga ashe kenan idan baka yi abinda Allah ya tsara maka a cikin alqur'ani ba to kaman ka tara dalan toka ne ka sha wahalan tarawa a banza da iska yazo kawai sai ya kade ta yan kwa musulmi ba ta da tabbata malaha min qararin ba ta da matabbaci amma in kai aiki da abinda Allah ya tsara maka Allah ya ce laha qararun tana da matabbaci har zuwa tashi alqiyam asluha thabitun wa farquha fi sama'i inji Allah tabaraka wa ta'ala
wato asaluha tabitun aikinta wato asalinta a tabbace yake ya kafu a ƙasa wa farquha fi samai risanta na duba sama kamar yadda aka saba al'adar itace mai jin daɗi sai yace alam tara anna allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi imana iya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid alam tara baka gani bane wa lam tukbar ko ba baka labari ba anna allaha lalle allah khalaqa as-samawati wal arda shine ya halitto samai da kasa gaba daya bil haqqi domin gaskiya aili ta tabiqil haqqi alal ardi don a tabbatar da gaskiyar nan da adalci akan wannan kasa to in yasha idan ya ga dama irin wannan tawaye da kuka masa ya aiko annabi Muhammad kuka ki ya aiko alqur'ani kuka in ya ga dama yuzhibkum ayyuhulikum sai ya halaka ku kawai ya kuma mai hanawa wa ya ati kuma sai ya zo da bi khalqin wata halitta jadidin sabuwa ta farkon ma shi yayi ta inji Allah tabaraka wa ta'ala shi dan kuma ba abun da yake kan mu illa mu bi abun da Allah ya tsara mana kuma a cikin littafin sa sai yace wa ma zalika ala llahi bi azim eh wai ko wani zai mamaki ba wa ma zalika ayya halakat da ku din ya kawo wata halitta ala llahi a wajen Allah bai zama bi azizin abun da zai gagare shi ba ayi aje na farkon ba sai yace وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء yace mana qalu law hadana allahu lahadainakum yace sawa'un alaina ajzi'na am sabarna ma lana min ma'i Allah yace tabaraka wa ta'ala idan an je kiyamar da Allah ke babu wannan labari din wa barazu lillahi jami'an dukkan halittu tun daga annabi adam har jinjirin karshe dan uwa musulmi sun fito a fili zuwa ga Allah jami'an baki daya jama'a nakum wal awwalina Allah ya ce ga mu ga ku mun tara ku da haluttan farko da haluttan karshe ga mu inji Allah tabaraka wa ta'ala har ma ya ba su dan wani lokaci dama yace fa in kana lakum kaidun baki kafin in shiga shari'a in yi hukunci tsakanin mutane in akwai waɗanda suke da dabara su gwada su da ya kware da gaskiya to in an tare boda ba akwai inda ake biyowa ba yanzu dai Allah yana kan boda yace to ku ko in akwai dabaran da kuke so za ku iya mini wasu ma ajji sun muce ban da labari to ku gwada a gani inji Allah shine fa in kana kun kai dun fakido to a lokacin wa barazu dukkansu sun fito lillahi ga Allah jami'an baki daya wannan bala'i idan ya auku fa qala du'afa raunana mabiya waɗanda suka yi bi za su faɗa lillazina takbaru ga manyan malumansu domin kullum haɗari shi ne yake kan malamai ɗan uwa musulmi su ne aka ce in sun ɓoye gaskiya tun daga duniyar nan wuta suke ci kuma duk duniya mabiyansu ne sarki yana jiransu shugaba yana jiransu waye yana jiransu wani za su faɗa mishi don ya bauta wa Allah to malan kaji dan kwa musulmi to kaga shi yasa suka hau bala'i to mabiyansu ke gaya musu ala gafarta malan inna lalle mu a duniya kunna lakum taba'an mun kasance mabiya gare ku kuke zama a minbari ku yi magana mu ce Allahu akbar jama'a haka ne ko ba haka ba to yanzu gashi mun zo an samu sabani a lahira fa hal antum mubununa shin za ku iya anna za ku iya kare mana min azabillahi na azaban Allah nan min shay'in na wani abu koda dan kankani mu samu sauki lokaci dai ya kure inji Allah tabaraka wa ta'ala qalu su manyan maluman sai su ce law hadana Allah lokacin da muke tare da ku a duniya da Allah ya gwada mana shari'a don qur'ani shine shari'a kuma ba su kira zuwa qur'anin ba
alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi inna hadha alqur'ana yahdi lil lati hiya aqwam malamai suke bada ansa dau hadana allah mu ma da allah ya shirya da mu a lokacin da muke tare da ku a duniya la hadaina kun da mun shirya da ku akan shirya ashe ka di shirme suka koya musu a rayuwar duniyar nan inji allah tabaraka wa ta'ala maluman dai suka ce yanzu dai sawa'un alaina da mu da ku duɗe ne uwa ɗaya uba ɗaya a jazi'ina mun kosa da wannan wutan mun gaji da ita amsa barna koko mun yi haƙuri da ƙunanta suka ce musu malana min mahisin bamu da mabauka magana ta ƙare wato ya kadumu qaumahum yawmal qiyamati fa auradahumun nar kaji malam bala'i ashe in baka tsaya littafin nan da Allah aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ka kira mutanen ka ba da shi ba ka kukuta to a ranar kiyama akwai fitina tsakaninka da mabiya ko me ka kira su da shi dan uwa musulmi sai yace wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'adal haqq ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وقال الشيطان شيطان يتي لما قضي الأمر لوكا تند أكا قم حكمتي ألا يا قم شريعة za a tafi kuma kowa ya kawo dalilin cewa shedan ne ya fadda shi shedan yace a dakata yana da magana shi malam akwai bala'i a lahiran nan yace ku dakata da kuka ce ni na fadda in ji shedan yace inna allaha lallai allah tin a duniya wa'ada kun ya muku alkawari wa'adan haqqi kuma alkawari na gaskiya irin na allah ya turo muku manzo ya turo muku littafi a ciki kowa yayi kaza dan wuta ne kowa yayi kaza dan aljanna Allah ya riba a wannan littafi kuma ya muku alƙawari a ciki bayan ya muku alƙawari wa wa'adtukum ni ma shaytan sai na muku alƙawari fa akhlaftukum kuma na saba muku domin shi shaytan ko ya maka alƙawari bai da abin da zai maka bai da wuta bai da aljanna bai da lafiya bai da rashin lafiya duka na Allah ne don haka fastajabtum wa ma kana li alaykum min sultani kuma sanda ni na zo na muku nawa alƙawari ba ni da wani hujja na dalili akan ku da na kawo muku ban ce muku aya ta kaza sura ta kaza ba kamar yanda Allah ya muku kaji mallan abinda shedan ya faɗa illa an da autukum sai kawai na kira ku a banza ba dalili fastajabtum li sai kuka an sami ni domin in ka bar alqur'anin Allah ne alqur'anin na tsarin Allah to duk tsarin wanda ka fi fa to ka bi shaytan ko babu dalili mai tsarin nan bai da sama bai da ƙasa bai da wuta bai da aljanna bai da arziki bai da talauci bai da lafiya bai da rashin lafiya ɗan uwa musulmi bai saukar da ruwa daga sama kuci to wa dalili yake da shi zai tsara maka ba kore da gaske inji Allah tabaraka wa ta'ala shaytan yace kuka an sami kawai a banza bani da dalilin da za ku tabbatar ni abun bauta ne shi ku Allah ko sama da ƙasa kawai aka tsaya ya cancanta sai tsarin sa za a bi shaytan yace to daga yanzu fala ta lumu ni ku sake zargi na wa lumu anfusakum ku zargi kanku da kanku malan Allah ku ce shaytan ba wai ba abu wai ba a gaban jama'a yace fala ta lumu ni kar ku sake zargi na wa lumu anfusakum ku zargi kanku da kanku ma ana bi musrikhikum bari in gaya muku a halin da muke yanzu shiga bala'in na inji shaytan ni ban zamo mai iya taimaka muku ba wa ma antum kuma ba ku zame bi musrikhi mai taimaka mutuwan kasko kawai aka yi kawai yace duk wanda ya bi shi kuri ya biyo shi su tafi
yace kai inni kafartu bima asharakatu muni min qablu ni ina tabbatar muku ma duk hada ne da Allah da kuka yi Allah ya muku umurni ku kibi ni muku umurni ku bi kun hada ne da Allah na kafurta ma da hada ne da Allah da kuka yi min qablu ai min qabli maji'i kafin in zo kiyaman nan ba ni ba abinda kuka bi ni da shi nayi waki da shi malan kaga an yi feluwa kenan yace inna zalimina lalle azzalime da afilin kiyaman nan kawai lakum azabun suna da azaba alimun mai raɗaɗin gaske wanda ba ta kaucewa sai yace mana wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al anhar yace mana mala tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha bi izni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam Allah tabaaraka wa ta'ala yana nuna mana fa wanda duk bai kama alqur'ani ba ya aiwatar da shi ba to ranar kiyama sai ya irin wannan nadama domin ranar kiyama Allah zai tabbatar shi yayin sako shi kake yake da haƙin abauta masa duk abin da ka bi baka da dalili inji Allah Allah ya ce bayan shaytan ya gama da wannan jama'ar kasa wa udkhila dama an gama shari'a wa udkhila alladhina amanu sai a shigar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai ina ne mafulin su yace jannatin gidaddadin aljanna tajri min tahtiha al-anharu wanda koramu suke gudana a karkashin ta khalidina fiha kuma suna madawama a cikin ta kuma suna shiga aljannan nan ba wani zai dauko su ba ba wani zai kwace su a hannun Allah ba a'a bi idini rabbihim da idinin ubangijinsu Allah ne yake ce musu udkhulu ha bi salamin zalika yawmul khulud ina yan aljannan nan ku zo ku shiga aljannan nan yau ranan dawwama ne ku zo ku shige ta cikin aminci inji Allah ashe bi idni rabbihim kuma tahiyyatuhum fiha salam malan aminci ne kawai gaiso su a cikin wannan ba sa jin wasar magana ba sa jin maganan banza ba sa jin zage zage sai yace ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء ألم ترى بك غني بني kai da kake tawaye Allah ya aiko baka kai ko kawan ba kai aka aiko wa ba baka ji bane ko baka gani ba ko ba baka labari ba kaifa yanda daraballahu matalan Allah ya buga misali kalimatan da wata kalma tayyibatan wata kyakkyawar kalma malan kalmar Allah kenan shine alqur'anin Allah wannan kalma mai kyau da aka buga maka misali kai a ina ka makara a duniya baka bi ta ba wanda take kashajirati kamar itaciya ce tayyibatin mai kyau ku je ku zaba daga cikin itatuwan ku na duniya ku zabi itatuwan da kuka fi sha'awa ya ƙaƙen da kuka sha'awa to da ita Allah yake misali da ita wanda wannan itaciya asluha thabitun asalinta sauyunta thabitun sun tabbata a cikin ƙasa sun kama ƙasa daram wa farquha rasanta kuma fis sama'i sun wadu a sama bala suna wada ƙaƙansu to Allah bala ku ji misalin alqur'ani Al-Qur'ani daga Allah kenan shine yazo dan uwa musulmi ya dasa imani a cikin zukatan mutane ya musu gargadi ya hana su barna farquha fis sama'i yadda kasan itace mai ƙa'an da kisan suna duba sama suna wa ƙa'an da ake sha haka Al-Qur'ani yake bayarwa wannan shine misalin Qur'ani sai yace تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون وانا إتاتيا تؤتي أكلها تنا بعد أكلها أبين جنت يا أند أكي صوت هايفا كل حين kowane lokaci rani da damana bazara da lokaci da bunan sanyi babu ran da zaka je ka samu bata da kaya mana alqur'ani kenan bi izini rabbiha da izinin ubangijinka kai wa yabribullahu al-amthala
Allah fa yana buga misali ne linnasi ga mutane la'allahum yatadhakkaruna bil qur'ani dan su wa'azantu da wannan alqur'ani kai ka san irin wannan itace akwai riba kuma akwai amfani to haka alqur'ani yake akwai riba ya gasa imani a zukatan mutane aje aljanna a sa lahira a samu aljanna da shi mallan ai baiwa kuma da ni'ima ya tabbata a wannan itace yace وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ الله يأتي وَمَثَلُ كَلِمَةٍ عندما مثال كلمة ميكياو فشير القرآن وَمَثَلُ كَلِمَةٍ مثال كلمة كما خَبِيثَةٍ مُمُّنَرْ كلمة أي واندبا القرآن با كشجرةٍ kamar itaciya ce khabithatin mumunar itaciya ku je daga cikin itatuwar ku ku bincika itacen da Allah ya halitta wace itace ce tafi muni a cikin itatuwa ko ba ku san ta ba eh wace ce ha ba tana kisa ne tinya malan kana san ta ka kwana lahira ran nan ba za ka kwana duniya ba haka ne ko ba haka ba akwai muni da ya bi itace irin wannan to kaman irin wannan itace ne mummunan ita na taba shi ya kashe ka kuma ni itu tat min fawqil ardi an tumuke sauyunta daga kan kasa kawai sauyun suna duba sama zata abun kirki malaha min qararin Allah ya ce wannan itace ya bata ga matabbaci idan ka bi wanda ba alqur'ani ba kana tafiya kan ran da aka tada a kiyama sai ka samu zero ka bi ba kawai wala kuji misali a wajen Allah yace yusabbitu llahu alladhina amanu bil qawli ssabiti fil hayati dunya wa fil akhirah yace mana wa yudillu llahu adh-dhalimin to tun daga nan zaka ga idan kuwa Allahu ma yasha yusabbitu llahu alladhina amanu Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani tun daga nan duniya bil qawli sabiti da zancen nan tabbatacce na farko da Allah yayi misali shi ne alqur'ani duk wanda ya riƙe alqur'ani yayi aiki da shi to Allah zai tabbatar da shi fil hayati dunya anan rayuwar duniya wa fil akhirati ranan kiyama ma Allah zai tabbatar da shi tafi aljanna ba wai a tada kai a tambaye ka ba wai ba wai tambaya ne a na kabari an tada kai a tambaye ka man rabbuka ma ummuka ma ina ba wannan ake nufi ba duk wanda ya riƙe alqur'anin nan Allah ya tabbatar da shi a duniya kuma a lahira Allah zai tabbatar da shi in kiyama ta yi tafi aljanna wal lillahu zalimina Allah yana fadda azzalimai waɗanda suka ki imani da Allah suka ki imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ki imani da alqur'ani littafin Allah yaqallahu Allah yana aikata ma ya sha'u abun da ya ga dama haka Allah ya ga dama haka Allah ya tsara sai yace alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar malam Musa suna ce lokaci yayi da karatu sai mu dakata anan abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana abinda muka samu taimako daga Allah muka fada da ce Allah ubangiji ya tara mu a cikin larabar ba mu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi Allah muna roƙonka a bakwai wannan Qur'ani Allah ka zauna da kasan mu lafiya Allah ka zauna da kasan makotan mu lafiya Allah ka saukar mana da arziki da wadata ka kare mana wannan Qur'ani albaka alqur'ani Allah wanda ka samu kama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna قالنا كنا من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Alhaji Muhammadu daga kazo Allah shi kara budi Allah kara budi sai ma dan dan insha Allah